نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسنة سنته إلى يوم الدين. وإحكى يوم الله. السلام عليكم ورحمة الله. فاتور متيو مقصود تشين بعد كيلر سوا دقيو أنداو كرد إن شاء الله تعالى. Sannan kuma da waɗansu jawabai da ya kamata a ji daga gare ni da kuma Malam Abdulwahab, ya kamata a ce sun tazo ya fara kafin yi, amma ba san hikimar jinkirinsa ba. Yau kamar yadda kuka sani rana ce ta Juma'a 28 ga watan Shawwal shekara ta 1422 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Yau kuma rana ce ta 11 ga watan 1 shekara ta 2002 miladiya. Lokacin da muke ciki yanzu lokaci ne na ayyuka na addinin musulunci suna fuskantar barazana mai yawan gaske, musamman tun daga hare-haren da aka kai wa Amerika a 11 ga watan Satumba na shekarar bara miladiya. Abu ne da ya samu Amerika wanda ita da kanta da sauran mutane na duniya ba sa tsammanin yiwuwar haka ga ƙasa irin Amerika, wadda take ganin tana da tsaro mai ƙarfin gaske, tana da cibiyoyi na leƙen asiri da za su iya gano mai shirin kullalliya tun kafin ya kai ga cimma nasara. Akwai ƙungiyar leƙen asiri ta CIA, akwai kungiyar bincike dangane da muna manya-manyan laifuka ta FBI da dai sauran cibiyoyi ko masu zaman kansu ko na gwamnati waɗanda suke bin diddigin dukkan wata kullalliya da za a shirya wa ita kanta Amerika a cikin gida ko a wajenta. Kuma sai ya kasance halin da aka kai musu, duk da cewa ɓangare biyu aka fuskanta, ɓangaren tattalin arziki da kuma ɓangaren tsaro. Ɓangaren tattalin arziki ta yadda aka rusa wannan cibiya ta kasuwanci ta duniya mai manya-manyan tagwayen gini guda biyu waɗanda su ne ramzul hadara, wato ta alama babba ta ci gaban Amerika, aka kai su ƙasa, wanda aka yi hasaran kuɗaɗe waɗanda ba za su iya gina duguwa ba. Ɓangare na biyu, sashen da aka kai wa hari a Pentagon, wato ma'aikatar tsaro ta tarayya ta Amerika, kai harin ke da wuya kafin ka ce mai ne sai ya kasance musulmi ake tuhuma da harin. Kuma duba da abin da ya faru na wani hari na ta'addanci a 'yan shekarun baya kaɗan, wanda aka kai a garin Oklahoma, wanda aka yi hasarar rayuka masu yawan gaske, kuma aka tuhumci musulmi da wannan ta'addanci. Wannan abu ya sa harin wannan na 11 ga watan Satumba na faruwa, sai ya kasance dukkan kungiyoyi na musulunci da ɗaiɗaikun musulmi da ƙasashe suna ta ƙoƙarin yi wa Amerika jaje da ya mata ta'ziyar rashin da ta yi na adadin mutanen da sun tasan ba 700,000 bayan adadin biliyoyin daloli waɗanda har yanzu ba a gama lissafin su ba, bayan karya alkadarin Amerika da ta nemi ta nuna wa duniya ita wani ɗan ƙaramin Allah ne da yake da ƙudura da irada ya fa'alu ma ya sha, aka kunyata ta idan duniya. To wannan kariya da musulmai suka yi ta bai wa kansu a ɗaiɗaiku da ƙungiyoyi da gwamnatoci ba don komai ba ne ba,
sai dai irin abin da ya faru a waɗancan shekaru an tuhumce su da shi, an zarge su da shi. Kuma kar ku manta a wancan hari wanda aka zargi musulmi da shi aka kama waɗansu aka ɗaɗɗaure, sai bayan abin ya faru an ci mutuncin waɗansu, sannan wanda ya kai harin ya fito ɗan Amerika ne kuma Kirista ne kuma ba ya da alaƙa da musulunci, aka kunyata. Don saboda haka abinda muke so jama'a su fahimta, kila Amerikawa suna da uzuri komin ƙanƙantarsa na abinda suke yi na zargin duk wanda suka zarga, domin lokacin da aka yi maka dukan da ba ka tsammanin za a yi maka shi, aka yi maka kaye irin wanda ba ka tsammanin za a yi maka shi, aka yi maka wata mummunar asara ba kowa ne ke da zuciya ko juriyar bi a hankali ba, ƙarshenta sai mutum ya yi tasarrufi irin na rashin hankali, tasarrufi irin na wanda girman musiba ya gigita shi, ya dumauce zuciyarsa ta makance, duk wanda ya ga wani alamu sai ya ce kai ne, idan an jima ya ga wannan ya ce kai ne, in an jima ya ga wannan ya ce kai ne, shine abinda Amerika ta samu kanta. To amma tasirin abin shine tasirin da ke Amerika take da shi akan gwamnatocin ƙasashenmu, me yadda jira suke Amerika sai kowace irin fassara wanda kowane irin matsayi ya sa ta yi wannan fassara, su kuma su maimaita irin fassarar ta. Fassara mutum da yadda Amerika ta fassara shi, fassara wata aƙida da yadda Amerika ta fassara ta, fassara wata manufa ta siyasa ko ta addini, fassara irin ta Amerika. Wato da yanzu a duniya yayi ake na Amerikanci a siyasance, a aƙidance, kila har a addinance, domin irin yadda Amerika take son ta yi defining ɗin Islam menene musulunci, ta yi definition ɗinsa, ta'arifinsa, wannan ta'arifin ake so a mu'amalanci mutane da shi yau a duniya. Ko da musulunci kake idan ya saba wa yadda Amerika ta yi ta'arifin musulunci, to kai nakan ya zama na jagu, ta'arifin Amerika shi ne na gari, kuma shi ne ta'arifin da ya kamata ya zama karɓaɓɓe a duniya. To wannan ta sa ya kamata mu fahimta ko mu san cewa muna cikin lokaci na fitina, domin ana fitinan al'ummar musulmi a ko'ina a duniya a yau, dubbai ne suke daurewa Amerika waɗanda zargi ake yi a kansu amma an tsare su. Yau sama da kwana 90 wani na daure an raba shi da iyalinsa, waɗansu an kuntata musu, waɗansu an kore su daga aiki, haka ake a Amerika, haka ake gida da sauran waɗansu ƙasashe na duniya musamman da Turai. Bayan da Amerika da Ingila duk suna da dokokinsu waɗanda suke mu'amalantar mai laifi ko wanda ake zargi da laifi da wani usulubi ko cikin layi ƙarƙashin dokarsu da ke nuna cewa annal muttahama bari'un hatta tathbuta idanatu, wato wanda ake zargi ko tuhuma a asalin dokarsu warakakke ne har sai dalili ya nuna ruwa da jikinsa cikin laifin da aka zargi shi. A asalin in an ce barawo ne kai, to a kundin dokoki na Amerika da Ingila ƙarya ake kai ba barawo bane har sai an gabatar da babbaren dalilin da ya nuna kai barawo. Ya an ce ɗan ta'adda ne kai, ƙarya aka maka kai ba ɗan ta'adda bane har sai an kawo babbaren dalilin da ya nuna kai ɗan ta'adda ne. Ya an ce kai kaza ne, duk abin da za a zarge ka da shi ƙarya ake maka, haka dokar su ta nuna. Amma a yau harin da aka kawo Amerika 11 ga watan Satumba ya sa waɗannan dokokin yanzu an musu gyaran fuska a Ingila. Yanzu ma'aikata na tsaro na iya kawo mutum su tsare shi
kwana 40 kwana 50 ko kwana nawa sai ga dama akan zargi da ba su da tabbas akan yayi laifin ko bai ba. Duk an yi wannan domin a samu dama ta kuntuta wa musulmi da musulunci. To kaga ake wannan ba kalmar fitina ba ce. To wannan fitina Ubangiji ta Allah ya garzabo wanda suke kafin mu da irinta ko da tafi ta. Ubangiji ta Allah ce alif lam mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Ahasiba an-nasu an yutraku, shin mutane suna tsammanin za a kyale su an yaqulu amanna kawai dan sun ce mun yi imani wa hum la yuftanun ba za a jarrabe su ba. ولقد فتنا الذين من قبلهم حقيقة من جربوا أن تستكافن سوء فلا يعلم أن الله الذين صدقوا لسنة الله ذي بينا دولة أن تستكيه دكتكي أسكي إيمان سوء ولا يعلم أن الكاذبين لسنة الله ذي بينا دولة أن تستكيه مكر يتاسكي إيمان سوء أشياء أن جربوا لدى أكاتم حافوا ماذا أجربهم يسر أصحاب الأخدود ودى تتبتتكي إن قاتتم هديثي باتا نيسدوا mutanen da aka kama su saboda imanin su aka haka rami babba aka kunna wuta a ciki shugabannin gari suka taru aka girke musu manya-manyan kujeru suka zauna a kai idan su ake kama masu imanin nan ɗaya bayan ɗaya aka jefa mutum cikin ramin da wuta na ce har ya mutu. Hadisi ya zo da bayanin su fillah-fillah. Ayoyin suratul Furuj sun ba da bayanin su a dunkule. Qutila ashabul ukhdud النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. وبنجدتي هلك تتبت أكام أصحاب الأخدود su waɗanda suka yi rami din suka yi manya-manyan ramuka domin su kunna wuta a ciki annari za ta roƙo suka hura wuta ma abincin kunnuwa izuhum alaiha qu'ud yayin da su da suka umarni da kunna wuta din da hura ta da jefa mutane a ciki suna zaune a gefenta akan manya-manyan kujeru da aka girke musu suna kallo wahum ala ma yafaluna su din dangane da abin da suke aikatawa bil mu'mini da game da mu'minai shahidu shuhud suna zaune suna kallo. To kaga wannan wani abu ne da ya faru a tarihi a baya dan ya faru a yau zai ba bare zama abin mawaki ba. Wala qad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Kuma kuna sanar da hadisin Khabbab ibn al-Arat wanda ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala tad'u lana ala tastaghfir lana. Manzon Allah kai dinnan in ka addu'a karba yake ba za ka roƙa mana Allah ba, ba za ka nema mana taimako ba, ga kafirai suna mana azaba muna kan gaskiya amma sun tsane mu suna wahalar da mu. Lokacin da yake wannan magana manzon Allah ya tayar da kai da wani bargo a cikin ɗakin Ka'aba sai tashi zaune yake ba shi bayanin cewa cikin waɗanda suke kafin mutum zai kasance za a kamo shi don ya yi imani a ɗora zarto a kan tsakiyar kansa a rinka yankawa har sai an raba shi girbi sannan a zo da matsayi na ƙarfe irin wanda ake taje gashin dabba da shi gashin tumaki din nan a rinka fuskar jikin mutum tsakanin tsokar jikinsa da ƙashinsa a soka a bincika a zare ta nan gurin amma hakan baya raba mutum da addininsa. Ya ce wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amra hatta yasira ar-rakib min sana'a ila hadramaut la yakhsha ahadan illa Allah wa dhiba ala ghanami. Ya ce wallahi Allah zai cika wannan al'amari na addinin musulunci har ya kasance matafiya yayi tafiya tun daga garin Sana'a har ya zo a Hadramaut baya jin tsoron kowa akan titi sai dai tsoron kada kura a sai ubangijinsa
sai dai tsoron kar ku da ta tunye masa dabba walakinnakum qaumun tastahjilun sai dai ku mutanen da kuke gaggawa haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fada wa Khabbab ibn al-Arad Allah ya kare ta a gare shi to ashe wannan lokaci ne na fitina babba abin da ake bukata a wurin mutum tabbatuwa akan aqida akan manufa ta addini kuma fitina ko wace riza ta fitina mutum dan dan adam yana da janibi biyu yana da janibul khawf yana da janibul raja wadannan silibin abu guda biyu haka suke tare da dan adam tun lokacin haihuwarsa har lokacin mutuwarsa ya khawf wa yarju yana tsoro yana kuma fatan samu haka dan adam yake a ɗabi'antarsa tun yana jariri har ya fara rarrafe har ya girma har ya zama saurayi har ya zama babban mutum har ya zama dattijo a haka yake sai dai nau'ikan irin abin da yake so lokacin da yake yaro ba su ne nau'ikan irin abin da yake so ba bayan ya girma nau'ikan abin da yake jin tsoro lokacin da yake yaro ba su ne nau'ikan abin da yake jin tsoro ba bayan ya girma amma ka sani cewa tsoron yana nan kuma so din yana nan ta tarar dan adam da yana yaro yana jin tsoron duhu yana jin tsoron kara ko yaya wani baban kara tsoron sai yana jin tsoron bakuwar fuska ta mace ko ta namiji wanda bai taba gani ba sai shi gida ɗaya ba ko ya mika masa hannu sai ya makale ba ya da dauke shi in yace dole sai ya dauke sai yaro ya fushi da kuka saboda mai tsoro to bayan ya girma kuma waɗannan ababen da ke jin tsoro na yaro kuma suna canjawa yanzu nau'in abin da ke jin tsoro a halin samartaka daban da abin da ke jin tsoro a da bayan ya fara haihuwa ya zama magidanci nau'in ababen da ke jin tsoro daban da abin da ke jin tsoro a da haka lokacin da yake yaro yana so yana son dariya yana son wasa yana son ya dinga kan cinyar mahaifiyarsa a tsakankanin karkarinta tana tallafa da shi yana son kaza yana son kaza yana son kaza bayan ya girma fa yanzu babu ruwansa da cinyar mahaifiyarsa yana son takutuwa da abokanai yana son sinima yana son filin kwallo yana son video game yana son wasan sumoka yana son kaza ko yana son karatun qur'ani ko qiyamul layli ko qira'ar qur'ani ya danganci me yake so ya danganci me yake jin tsoro haka dan aka yake bayyana kofi war raja baya da kadiya da a dabi'anta ka Allah ya hadi to tunda dan adam yana da wannan janibin guda biyu dukkan wanda yake son ya canja ya fitina dan adam zai lura cikin waɗannan janibin wanne ya fi ƙarfi akwai wanda in ka biyo masa ta fuskar kuɗi ba za ka iya fitinarsa ba in ka bi masa ta hanyar mace ba za ka iya fitinarsa ba ta hanyar mukami ba za ka iya fitinarsa ba amma in ka bi masa ta hanyar duka da tsauri da kisa barazana da kisa mai yiwuwa sai ka fitine shi akwai kuma wanda in za ka bi ta hanyar duka da tsauri da zagi da maye ba za ka iya canja ta amma an ka bi mishi ta hanyar kwaɗaitarwa sai ka fitine shi haka ɗan adam yake da ɓangare guda biyu na taɓa ganin wani ɗan ƙwaya amma a lokacin baya cikin ƙwaya ɗin an dai kama shi da laifin yana fatautun tabar wiwi za a shiga da shi police station na baki ƴan sanda ana kama shi da ƙarfi shiga a ita mai kuke tunan da ƙarfi nan gidan fa ina da gado ko an mutu sai an bani rabona a ciki mai kuke tunan da ma'ana baya mai bai da tsoro yanzu nan sa shi a sel ba zai sa ya jana shan tabar wiwi ba kai shi gidan mura sai sa ya jana tabar kamata ya abuta wata hanyar daban inda akwai malaman ilimin nan da suke magance matsalolin dan adam a lura ta wata hanyar zagawa magance to kaga haka ake bi mu dan adam ko a fitine shi da samu ko a fitine shi da rashi ko wace fitina ce ko wace fitina ce to so ake duk yadda aka fitine ka ga tsaya akan manufarka ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم
Allah ba zai kyale mummune ba dan kowa sun yi da'awar imani har sai ya jarrabe su ta hanyar jarrabawa za a bayyanar da nagari daga wanda yake bara gurbi ba nagari ba Allah ba zai kyale ku sai an jarrabe ku dan a bayyanar da wannan to saboda haka babban abin da ake so tsayawa akan mabda akan manufa kuma a nan cikin gida Najeriya ɗaya ce daga cikin kowace ƙasa daga cikin ƙasashe na duniya tasiri na waɗansu manufofi na waje na iya shigowa cikin ta irin yadda sa iya shiga waɗansu ƙasashe na duniya tunda mu ma bil'adama ne yadda sauran suke bil'adama ba ma iya zare kanmu daga ciki to amma sai dai wayayyu daga cikin mutane sawa'un a matsayinsu na ɗaiɗaiku ko a matsayinsu na gwamnatoci ko a matsayin jama'a a dunkule ita kanta al'umma wayayyar al'umma ita ce wadda take da tsare-tsarenta nata na kanta ba tare da tasirantuwa da wani abu na waje ba eh ba su iya yiwuwa ka gudanar da kanka kai kadai ba tare da ka cuɗanyi da wani a waje ba amma abin da ke zuwa a waje iri biyu ne akwai mai amfani akwai marar amfani sai ka ɗauki mai amfanin da zai amfane ka a duniyarka ba zai cutar da kai a addininka ba ka yi aiki da shi sai ka watsar da marar amfanin da ba zai amfane ka ba a duniya ba zai amfane ka ba a addini ko akwai amfani na duniya da cutar ma mai yawa cutar addini sai ka watsar da shi gefe guda duk al'ummar da ta zama haka a matsayinsa na al'umma jama'ar da suka zama haka a matsayinsu na jama'a mutumin da ya zama haka a matsayinsa na shi kadai to shine mutum mai takakken yanci a duniya kuma shine mutum wayayye kuma shine mutum da ya san ya kamata amma mutumin da zai dauka duk abin da ake yayin sa a duniya in ya kunno kai cikin kasarsa baya iya bambancewa farko ma dai baya da rariya da za ta tace masa mai kyau da mara kyau baya da tunanin da zai bambance tsakanin amfani ko rashin amfanin abu shi ake yayi a duniya kuma zai dauka yayi kila sai ya daɗe yana yi ya gano abin bayi da amfani ko bayan ya fada cikin wata illa to wannan shine ake kira mutumin da bai waye ba sawa'un mutum ne a matsayinsa ne shi kadai ko al'umma a matsayinsa na al'umma daga cikin abin da turawa suke so su yi amfani da shi a irin wannan dama shine mamaye kasashen mu amma mu ne suke so mu ba su dama su mamaye duk irin yadda turawa suka bayyana kaunar mu a sarari a zahiri ta hanyar waɗansu taimako da za su ba mu lokacin da muke cikin wahala ko cutar kwalara ko cutar kurkunu ko dundumi ko dukkan wata matsala waɗansu ƙungiyoyin su zo su ba mu taimako a gaskiya wannan ba shi ne mizani na cewa suna kaunar mu ba su a wurinsu da makami da ake amfani da shi a wurin yaƙi da alkama ko garin fulawa da za a raba ko ƙwayoyin magani da za a raba a wuraren da ake matsala dukkan sunansu makami na cimma wata manufa ta siyasa ko ta addini akwai lokacin da makami ne zai sa a ci wannan manufar sai a amfani da shi akwai lokacin da adadin kilo kaza ne na alkama zai sa a cimma nasarar sai a amfani da ita akwai lokacin da kwayar magani ce ko waɗansu wato adadi na allurai da za a raba wa mutane zai sa a cimma nasara sai a amfani da wannan kuma yana daga cikin manufarsu da suka ɗauka a yanzu shine duk inda za ka cimma nasara ta hanyar ba da alkama ko daloli ko rance to ba matsayin ba wani dalili na cewa sai ka yi amfani da makami kafin ka ci nasara domin sun yadda yaƙi kamar kasuwanci ne in dai ka zuba jari naira 100,000 kace ka zo sabon gari yadda kake fatan samun naira 10,000 ko 20 su hau kai akwai yiwuwar ka fada naira 10,000 ko 20,000 kuma to sun san a yaki akwai wannan don ragoncin wanda kake yaki da shi duk karfinka ba ka iya cewa shi ko ba zai cutar da kai ba ta fuska da tunda yaki dan yaudara ne to sun san da haka su ko ba sa son hasarar rai ko guda ɗaya ne inda za su yi amfani da makami sama da alkama
ko garin fulawa ko kwayar magani su ki yin amfani da waɗannan da suka ɗauki makami shi ne in ba sojojinsu bane za su rike makamin ku za su ba makaman su kashe kanku ku kashe kanku to wannan sun yi ta yin amfani da makami ta fi sun nasara sama da kowace da haka suka rusa Somalia aka sa yake na cikin gida da haka suka rusa Liberia da haka suke rusa Sierra Leone da haka suka kashe Burundi da haka suka kashe Rwanda da haka suka kashe Congo Kinshasa da haka suke son su ragargaza su ya galgala wato ainihin Sudan tsakanin kudancinta da arewacinta da haka suka lalata kasashe da dama kuma suke son su yi amfani da wannan dallalata da wargaza aniyar Nigeria za ka yi mamaki ko a Liberia ko a Congo Kinshasa ko Burundi ko Rwanda ka nemi kilo na alkama da kudinka ba za ka samu amma harsashi ko nawa kake so za ka samu bindiga kowace iri ce kuma za ka samu yaron da idan hancin takalminsa ya tsinke bai san yadda zai yi dan kai ba yaro dan shekara tara dan shekara goma dan shekara sha biyu zai iya sarrafa maka kowace irin bindiga a duniya tun daga yar karama pistol har zuwa clashing cup har ya zuwa mashinga yaro zai iya sarrafa ta yaro dan shekara tara hancin takalminsa ba zai iya gyara ba to yaya aka yi ba a fataran makamai a dukkan inda ake yaƙi amma ake fatarar abinci sai a rasa alkama da fulawa da shinkafa da madara amma ba a rasa bulan da bindiga ba daga ina ta zo kuma bindigogin da bulan din ba a nan ƙasar da ake yaƙin aka yi su ba duk wannan wani abu ne da shugabanni ya kamata su tambaye kansu akai muna faɗin wannan magana don mu taya shugabanninmu tunani a kan matsalolin da suke fuskantar mu wani lokaci siyasa takan mantar da mu wani abin da ya kamata a ce mun yi kuma yana daga cikin karawar shugabanninmu idan ba na tare da kai a jam'iyyar siyasa to wannan na nufin babu wani alkhairi tattare da ni da kai za ka karu da shi har sai lokacin da na dawo na yi barranta daga jam'iyyar siyasa ta na dawo cikin taka wannan kuskure ne kuma rashin wayewa ne yana daga cikin kasawar waɗansu daga cikin shugabanninmu idan muka yi saɓani ni da shugabana a kan abu biyu ko uku to kada mun yi ittifaki akan abu 97 ko da 8 to ba zai yadda da ni ba a matsayin in ba shi shawara ko in taimake shi ko ya karɓi wani bayani na da zai taimake shi har sai lokacin da na yadda na yi masa biyayya cikin abu ɗaya ko biyu ko uku nan da muka yi saɓani wannan kuma kuskure ne kuma rashin wayewa ne duk wanda ya gina haka a cikin rayuwa ma to ya wahalar da kansa ga misali na kusa za a haife ku a gida kana da yayye kokan ne uwa ɗaya uba ɗaya kuke amma ba ku yi ittifaki a cikin kowane abu na rayuwa kuna tare a cikin waɗansu al'amura amma kuma kun saba a waɗansu da yawa ga matarka da za ta biya su da ke ka ɗauko su daga gidansu ka kawo ta gidanka ka ce da ita ka ba ta sutura ka kula da magani da me ya nata amma ba ta tarayya da kai a cikin dukkanin manufofinka akwai abin da kawai kara take maka to yaya ƴaƴan waɗansu gida kake sai sun yi sai sun yi da kai 100% kan duk abin da ka zo musu da shi ƴan gidan kuma ba su yarda da kai ba akwai adalci yaya matan waɗansu kake son su goyi bayan ka 100% matar ka ta gidan kawo ba ta goyi bayan ka ba 100% dan kuma da ka haifa bai goyi bayan ka ba 100% wanka uwa ɗaya uba ɗaya bai goyi bayan ka ba 100% wannan shine rashin wayewar dukkan wanda ya ɗauki rayuwa cewa ba zai mu'amala da mutane ba sai sun yi da shi 100% ba zai yi ba ba za ka yi mu'amala da kowa ba a duniya sai dai ka koma dokar daji kai kaɗai ka zauna amma in cikin bil'adama kake ba kai sama sai an saba ba yanzu tare muke waɗansu shekara biyar waɗansu shida waɗansu bakwai waɗansu goma waɗansu kafin haka waɗansu kasa da haka amma dole haƙuri muke da juna dole tana ra'ayin baka haushi ba yadda ka iya kai ma wata ranar ba ka bani haushin ba ni ma ba yadda na iya to haka rayuwa ce daga lokacin da zaka ce ka'idar shine ba zan baka haushi ba ko ni in ce ka'idar shine ba za ka bani haushi ba ko ba zan saba ba ko ba za ka saba min ba daga lokacin na nemi abin da ba zai yi ba
ba zai yiwu ba. Saboda haka irin waɗannan bayanai da nake yi suna daga jiran zango, saboda masu sauraren gasu a gabana, amma ban mamaki su yi dogon zango zuwa wata saurare masu nisa. Akwai abinda zan faɗa kila da na dabda ne nake, akwai abinda zan faɗa da wani nake na cin nesa ɗin da kai nake. Akwai abinda zan faɗa wani ɗauka habaici ne, a ba habaici ba ne, na san za ka faɗa don haka na faɗa, na san za ka fahimta don haka na faɗa, kuma kila na yi amfani da wani na kusa da ni ba zai fahimta ba sai kai ɗin da kai ne za ka fahimta. Kila akwai zaurancen magana da sayan magana, amma dai ƙarshe ɗin dai da kai nake. Idan muka fahimci haka a rayuwa, mazanmu da matanmu, shugabanninmu da mabiyanmu, za mu samu hutu mai yawa. Kar mu ɗauka ka'idar zaman tare shi ne ba za mu saba ba. Za mu saba abinda aka ce kar mu yi gaba. Kar mu ɗauka ka'idar zaman tare shi ne sai mun yi ittifaki 100%. Abinda ake so mu yi ittifaki a kaso mafi tsoka cikin al'amura. Dan mun yi saɓani a waɗansu ɓangarurruka, sai mu yi haƙurin zama da juna, ko mu yi ƙoƙarin ya za mu warware saɓani ta hanyar tattaunawa. In muna so mu warware saɓani, kuma kar mu ce a zama ɗaya ne ko a zama biyu. Mu yi ko da zama 100 ne, kai mu ƙara ɗaya a kai, in mun san na 101 ɗin zai haifar da alkhairi. Kar mu kosa da juna, kar mu gajiya da juna. Babu abin da ake so kowane ɗaya daga cikinmu, yayin da ya sabawa dan uwansa kan fahimtarsa, ya zanto ba san zuciya ya yi ba, a iyakacin gaskiya tsakaninsa da Allah, gane yake wannan shi ne daidai, to wannan shi ne ake bukata. Ba wai na saba maka ba ne dan kawai in cimma wata manufa tawa, ko dan in taya wani mai faɗa da kai ya faɗa da kai. Na saba maka ne dan gamsuwata da abin da nake kai shi ne daidai, kai kuma ka saba mun dan gamsuwarka da abin da kake kai shi ne daidai. A tsakaninmu da ni da kai, in kowa yana yi tsakaninsa da Allah, mutuwar mu akan wannan saɓanin ba za ta jawo mana fushin Allah ko azabar Allah ba. Amma idan na saɓa maka dan in more, ko dan in ce wani faɗa da kai, ka saɓa mun dan ka more, ko dan ka ce wani faɗa da ni, to kai a lokacin nan in ka mutu a wannan yanayi, ko ni na mutu a wannan yanayi, mun mutu a cikin wani abin da ba zai jawo wa mai shi yardan Ubangiji. Saboda haka sai mu yi hattara. Mu musulmi, duk yadda kafirai za su yi su ci nasara a kanmu, zai musu wahala, kamar yadda zan faɗa muku a masallacin Juma'a. Yana da wahala su karan kansu su kaɗai su ci nasara a kanmu. Amma musibar mu shi ne mu da kanmu mu cutar da kanmu, ko a yi amfani da balgurbin cikinmu don a cutar da mu. Kuma Najeriya a matsayin ta Najeriya, gadon Najeriya shi ne musulmai da suke cikinta. Inda ba musulmai ne a cikin Najeriya ba, kuma inda ba musulmi ne suka fi yawa a Najeriya ba, da yanzu ba mamaki abinda ya faru a Liberia da Sierra Leone da Rwanda da Burundi da Congo Kinshasa, da yanzu shi ne ko rubin sai ke faruwa a Najeriya. Musuluncin da ake yi din komai kankantarsa, musulmin duk da rabi al'ada rabi addini ake tafiya a waɗansu ɓangarori, amma koyarwar addinin tana da tasiri koyaya take wajen rage muggan laifuka da kuma ayyuka na ta'addanci. Wani wanda daga ƙarshe ya shiga ƙungiyar leƙen asiri ta Rasha, KBG sunanta ko? KJB ina jin ko? KGB yadda na faɗa da farko. Shi da kansa ya ce a jamhuriyoyi da suka haɗu da suka gina tarayyar Rasha, bincikensu na leƙen asiri ya nuna musu inda aka fi ko ina rangwame
da karancin ayyukan laifuka su ne kasashen da 70 zuwa 80 cikin 100 ɗinsu musulmi ne suka mamaye su. Ko da a tsohon tarihin Rasha, ya ce da suka yi bincike, ya ce sai ya nuna musu cewa koyarwar addinin musulunci ce ta sa aka samu wannan rangwamen ayyukan laifi ne. Ya ce amma kar ku manta ni ba musulmi ba ne ba. Wallahi haka ya faɗa. Ya ce kar a manta ku shi ba musulmi ba ne. Ya ce amma bincike ne wanda ya yi kuma ya bi gaskiyarsa ba ya da iya dole sai ya faɗa. Ya ce Allah hakika ba abin da zai dace da zamanin yau irin shari'ar musulunci. Ya ce kawai illa iyaka inda sai zafi a gyara. Kafin shi yana faɗan tunani irin nashi. Inda ta yi zafi a ɗan gyaggyara. Ya ce amma kowane tsari da muke da shi a duniya ya ce mun ga kasawarsa. Ya ce ita ko har yanzu ba mu kasawarta ba. Sai dai mu ce mun ga wani abin da bai dace da zamanin yau ba. Ya ce kuma shari'ar musulunci ce take da faɗi na karɓar kowane irin sabon abu da zai zo. Tana da fassara da ta bayar da dama a yi masa. Amma sauran tsare-tsare suna tsara abin da suna lura da abin da ya faru jiya don su shata me zai faru yau, amma ba sa iya hasashe kan gobe da jibi. Ka duba da inda ake wannan rigimar, duk inda ake wannan rigimar ta cikin gida yakin basasa na kamar a mutu yaki ci yaki cinyewa, sai ka samu inda kafirai ne suka fi yawa a ciki, su Burundi, su Rwanda, su Liberia da aka yi da inda ake yi. Guda ɗaya ne inda za ka ce eh akwai musulmi da yawa shine Somalia. Wannan kuma an shigar da wani abu daban wanda yanzu ba lokacin faɗinsa ba ne ba. Sai kawo Somalia ta samu kanta a halin ta cikin. Amma abin da nake so in kai gare shi, musulmai a Najeriya su ne gatan Najeriya na zamanta ƙasa guda ɗaya. A yau idan kace za ka zare musulmai daga Najeriya, to ina ne zai zama Najeriya? Domin tun daga Jaba idan ka taho, misali dauko daga Jaba din har ka dangana da Kwangwalam a nan arewa, ko ka dangana da Banki a nan gabas, ko da su Ilela a yamma maso arewa, da su ina ne, duk za ka dangana wuri ne inda idan ka hada ka cakuɗa dai musulmai din ne ke ɗaukan 85 zuwa 90 cikin ɗari. Daga Jaba idan ka shiga Ilorin ka dangana kuma har Lagos, in dai baka ba musulmi 60 zuwa 65 cikin ɗari ba, to za ka ce ana tare 50-50. To babu yadda za a yi kuka ba arna kenan wajen gaba ɗaya. A kudu maso yamma kenan, Yorobaland gaba ɗaya. To idan ka ɗauki kuma sauran ƙasashen su kuma na gabas din kuma, nan ma da akwai musulmi a tsatsafi a can da can da can da can da can. To sai ka mai da ina zama Najeriya? In ka cire musulmai gaba ɗaya, sai ka mayar da ina ya zama Najeriya? Babu yadda zaka mai da zama Najeriya. Kadara ka ce to kai zaka bi majority ne na kowane yare. Hausa musulmai ne, Fulani musulmai ne, Kanuri musulmai ne, majority na Yoruba musulmai ne. To amma majority na Igbo Kirista ne, wane ne Kirista ne. To sai ka ce duk yaren da suke majority ɗinsu musulmi ne, yankin su sai zanto musulunci. Yaren da suke majority ɗinsu arna ne sai zanto yankin su sune kuma sune Najeriya. Waɗannan su kuma an kore su. Misali, zamanin ka kasar Inyamurai za su zauna lafiya su da mutanen Kalaba? A yau a ware kasa a ce an bar su kadai, wallahi ba za su zauna lafiya ba. Gatan su ne mu dai musulmai ɗin muke wa ƙasar gata. Ba zai yiwu ba. To ashe muna da kima a ƙasar in mun rike kimar mu da mutuncinmu da darajarmu. Ko muna da yadda za mu mamaye ƙasar in yi mu ambadi da damar da Allah ya ba mu. Damar muke daban-daban. Damar muke na mulki, damar muke na siyasa. Mu ne ba muke da tasirin waɗansu ababai tun daga riga har menene. Iyayenmu mu musulmi a nan ƙasar, Bature ya same su da riga babba da jamfa da rawani da takalmi, duk komai ba da Bature bane bai zo ya bai ma iyayenmu. Kafin ya zo suna da shi, musulunci ya ba su.
amma yawanci waɗannan yarukan da suke mabudanci bature zo sa su kirista tsara ya same su daga su sai ganye sai ya ba su riga muku ba abin da bature zai faɗa mana ya same mu da tafazun ya same mu muna mulki da shugabannin mu ba shi ne zai koya mana mulki ba su ko wancan ya same su ba su da shugabanni shi koya musu da ake mulki kuma tasirin me yake ban waɗancan yanzu cikin arnan ƙasar nan da suka yi mulki a lokacin musamman da irin daga lokacin Abacha zuwa lokacin Babangida zuwa lokacin Abacha kun san an samu manya-manyan arna a zamanin Kwazuwa suka fi shahara a cikin ministocin Babangida ƙaton arne da ya fi shahara kukun gama ba 'yan Najeriya ba ne to a lokacin Babangida shine wa cikin da shahararru akwai Don Karbali wanda ya yi ministan tsaro akwai John Shagaya wanda ya ministan harkokin cikin gida to a lokacin Abacha kuwa wani babban arna ne fi lalle ka tarbiya kusa nukan ai babban arna ne kan kowa ya san wannan ya yi tsaya a kasar nan to Jarmaya ɗin nan yanzu fa wai shi ne sardaunan lantan bai haɗa Jarmaya da sardauna ita sarautan sardaunan ko matsayin sardaunan ko kambi ko taitil na sardaunan na wane ne amma yana ganin ba zai kima ba sai ya zata ya shi a jikinsa kasan sardaunan yanzu kala-kala a ko'ina akwai da Kano ne da ina ne da ina ne amma dai the original one guda ɗaya ne shi ne don fitan fara namiji uban yan boko Allah ji kansa da gafara amma da sauran photo start ba su gawa moto zarbu abinda wannan ke nunawa tasirin mu fambos regos haka sarautar take kanan sarakuna har nasara da wamma maki sai da mutu a kan kujera kuma ba moto ko mutum ba riga amma ga tsakiya to bai amfani tsakiya babu riga ka san daga nan ne mutanen mu suka je suka koya wa fambot cewa ga yadda ake riga ga yadda ake rawani ga yadda ake zama ga yadda ake fadanci ga akwai lalacewar da mutanen mu dan suka je suka zo fadawan fambot dan su nuna masa yadda ake sarauta da mutanen da suke zero mu ne muke da tasiri a kansu ba su ne suke da minna a kanmu ba to dukkan waɗannan damammaki ta fuskar siyasa ta fuskar shugabanci ta fuskar albarkatu da Allah ya ba mu a yankin mu damammakin da in mun yi amfani da su yadda ya kamata to za mu canja kharifa ta Najeriya kharifa ma fi Najeriya sai mun canja shi to amma yin amfani da damar ta yadda ta dace ita ce muka kasa musibar ba ita ce a tsakanin mu da juna abinda ke nuna mana musibar ma ita ce a tsakanin mu da juna yanzu family din Abacha Obasanjo kama ya tsare da waɗansu daga cikin jami'ai ko mukarraban gwamnatin Abacha musamman shugaban dogarawan Abacha Al-Mustafa Major Al-Mustafa da su wane ne su wane ne zargin su ake yi kan abin da aka kodayake Abdulsalam ne ya tsare su ya bayar da su gado ga Obasanjo shi kuma ya ci gaba da tsare su yau kusan shekara uku suna tsare akwai wata takarda da waɗansu 'yan uwa suka yi wani analysis haɗawa tsakanin su waɗannan su Muhammad Abacha da su Major Al-Mustafa da sauransu da aka tsare da kuma nan gefe ɗaya 'yan OPC su fashi wasu Gani Adam a gefe guda nan gefe guda waɗannan dogarawan Abacha da iyalin gidansa zargi ne ake musu na sun yi kisan kai ba a gabatar da hujja a kai ba zargi ake yi waɗannan 'yan ofisi kwamfam 100% sun yi kisan kai a can ana zargin sun kashe mutum ko ɗaya ko biyu in sun yawa ka ce goma a nan sun kashe mutum sama da 300,000 a nan babu hasarar dukiya a nan akwai hasarar dukiya ina fata an fahimta
wato yadda suka zai baka mamaki sai ya kasance waɗannan dinnan waɗanda zargi ake yi yau suna tsare kusan shekara uku ko ba san ranar suke su waɗannan waɗanda laifi suke da shi 100% an kama su ba su yi 24 hours ba an sake su kuma ƙarar da aka kai su kuma an kori ƙarar an ce ba su da laifi a yau gani Adam na iya tsayawa ɗan takarar shugaban ƙasa karkashin tutar OBC in yana so dukkan waɗannan ba ta'addanci ba ne ba rashin mutunci ba ne ba a wurin manyan ko waɗansu daga cikin shugabanninmu talakawa ko aka kashe duk wanda aka kashe a rikicin OBC a Lagos ya gama da ibada ko ɗan Kano ne ko ɗan Katsina ne ko ɗan Zaria ne ko ɗan Barna ne ko ɗan Sokoto ne babu wani yunkuri kwakwara da zai hana faruwar haka da gwamnatocin waɗannan jihohi suka yi na zuwa gani mun yadda cewa gwamnatin jihar Kano a wannan lokacin ta tura wakilai sun yi maganganu a Lagos masu kwari su wane ne deputy governor ya je wannan ya san wannan kwamar da wada wata waziri sun je sun yi wannan kuma an sake su duk wani mutum da yake na waɗancan mutane dan siyasa ne sarki ne na gargajiya ne gwamna ne dan boko ne dan jarida ne 100% yana tare da ofisi muku a nan cikin waɗannan mutanen namu da aka gama suwa mun ce musu family da gida a bace ko tsofaffin jami'an gwamnatin sa ba wani gwamna da yake tare da su ba wani minista da yake tare da su ba wani sarki daga cikin sarakunan mu da yake tare da su ba wani malami da yake tare da su ba wani kowa da yake tare da su ba wata jarida da take kare su amma a can gurin gaba ɗaya jaridun su suna tare da su gaba ɗaya gwamnonin jihohin Lagos da Ogun da Ondo da Osun da Oyo da Waye duk gwamnonin ADC nan suna tare da tsannan mutanen su gani a ta 100% ba da baya babu mutum ɗaya da yake tare da tsannan mutanen a nan ɓangaren arewa duk lokacin da ake rikicin su ko lokacin da ake ƙarar su ko an kai su kotu idan an nuna a NTA duk wanda kake gani cikin waɗanda ma suka samu kuɗi lokacin Abacha ɗin yake zuwa a wurin ya zauna shine wani tsohon minista a Maiduguri ɗin nan ya kira su Kaloma Ali ko a nuna a NTA shi za a nuna ya zazzare ido ya haka ban Allah ba kowa sai wancan mutumin na Katsina shi kuma yana hayaniya ya zage-zage wata wani lokacin a wadanar yana zage-zage wani lokacin a VOA da BBC da hayaniya da sauransu to kuma sai wa sai wa tijanin galawi da Allah ku jira wannan magana Allah ku jira da to a nan gurin mu wani irin mutane ne mu babu wani mutum namu da yake waɗannan masu laifi ne ba kar ku manta da aka zo aka yi rikici gwamnatin jihar Kano ta ɗauki kuduri cewa dama ko Allah ya sani kuma jama'a shaida ne mun sha yin surutu a kan cewa dan me ake barin dogayen motocin nan da suke zuwa da kasar Inyamurai ba sa shiga cikin tashoshi su ɗauki ko su ajiye fasinja sai sun je cikin sabon gari suna amfani da wannan wajen fatocin kwayoyi suna amfani da wannan wajen shigo da makamai suna amfani da wannan wajen dukkan kowane bala'i da ya shafi Kano amma su shigo garin mu wai ba za su je tashin su ɗauki fasinja ba ko ba ku wata lokal kamman da sai su karɓi rabeno din su har sai sun je cikin sabon gari aka ce wannan cin mutunci ne Kano line idan ta je idan take ajiye fasinja a can suna ba ta ma idan Borno Express sun je idan Katsina Transportation Corporation sun je idan Yankari sun je idan Yobe Lion sun je idan Gombe Lion sun je me ake ba su a can gurin amma za su shigo kasar mu kuma su nuna ba san ba karfin doka kasar mu Kano fa Kano state tai doka cewa lalle idan sun zo yan sun rinka jewa a tasha ko a bayan gari yan sun karya dokar cikin sabon garin suke zuwa su dauka ko su aje amma shi mai ba gwamnatin Kano shawara kan harkokin ba addini ba addinai yace shi ma yace har ma buzanci har komai da komai tunda idan yace addini aka ce musulunci kaga abin da ya karanta na bori da bokanci da shakiyanci ba zai shiga ciki ba
amma idan aka ce dabori da komai kaga da addinai bai bada shawara kan harkokin addinai da musulunci da maguzanci da yahudanci da kiristanci da bokanci da dukkan wani cici na iya shege duk shi zai iya bada shawara kai me yasa bai magana kan wannan ba waɗannan inyamurai ba sa barazana ga Kano amma Ja'far ne ke barazana ga Kano duk wani coci a sabon gari bai zama barazana ga Kano ba amma masallacin Usman bin Affan ko masallacin Juma'a ɗorewar shi ke barazana ga zaman lafiyar Kano haka ya rubuta takarda yayi kofi ɗin takardar zuwa ga gwamna yayi takarda yayi kofi zuwa ga commissioner of police director SS chairman na council of ulama da waye ya rubuta musu kofi waye huddubar Murtasa TV da ta wuce ta tashin hankali ce tana barazana ga zaman lafiyar Kano dukkan yan daba da ake da su ba sa zama barazana ga zaman lafiyar Kano dukkan coci-cocin da aka kama a ɗan sama da makamai lokacin da aka yi rikicin Kano na kafin Ramadana duk wannan hayaniya da aka yi da Kano da motoci da aka kama kiristoci sun shigo da motoci da makamai duk ba sa barazana ga zaman lafiyar Kano waɗannan mutane guda biyu in wani rikici ya faru a Kano su ne da shi wannan mai bayar gwamnati shawara impossible kenan da bala DPO duk wani rikici da zai faru a Kano su ne dan sun daura kamar faɗa da addinin musulunci sun daura kamar faɗa da sunnar manzon Allah mu kuma mun daura kamar kare sunnar manzon Allah shi bala yana amfani da kasancewa sa dan sanda shi kuma wannan yana amfani kuma ba su da gidajen yan bori kuma ba a bori da su su ba yin iska ba ne mun san a cikin yan sanda akwai da yawa wanda su ba haka suke a sai kaga ba muna magana da yadda hukumar yan sanda gaba ɗaya ba ba na tsiga hudunsa a matsayinsa na dan bori da shi muke magana lokacin da muke magana da impossible ba ya muna magana ba ne ba a matsayinsa na wakilin Tijjaniya a cikin gwamnatin jihar Kano ba yan Tijjaniya aka tuntuɓa suka bayar da sunansa ba muna magana ne a matsayinsa na wakilin yan bori a cikin gwamnatin jihar Kano boka a cikin gwamnatin jihar Kano ko ba muna magana ba da gwamnatin daga alifinta zuwa yawon ɗinta muna magana da shi da ofis ɗinsa da yake amfani da shi na ba da shawara don ya ci mutuncin addinin musulunci don kuma ya ci mutuncin dukkan wanda yake da kishi na shari'a musulunci da wannan muke magana don haka muke kira ga dukkan ɓangarori guda biyu ɓangaren kwamishinan yan sanda ya san matakin da zai ɗauka na doka wanda ya dace da bala ɓangaren mai girma gwamnan jihar Kano ya san matakin da zai ɗauka na doka wanda ya dace da impossible amma ba za mu mu bari su yi amfani da wannan damar ta su bane su ce mana mutunci mu zura musu ido ba zai yiwu ba sun yi kaɗan ba su isa ba kuma ba su kamar sun isa amma muna da lokaci da muka bayar da dama ga waɗanda suke ƙarƙashinsu na su magance matsalar ta hanyar da suka dace ba mu ce su zalunce su ba amma mu su yi mana adalci muke bukata ba mu ce su kama su ba laifi ba su kama su da laifin da ke ya tabbata na su kuma yi musu doka da ta dace da su ba mu aka yi wagata ba mu ba abinda suka tsare mana ko ba sai sun tsare mana ba amma zaman lafiyan Kano aka yi wagata mun ko san zaman lafiyan Kano wajibi ne a kan da ya rataya a karin farko a kan mai girma gwamnan jihar Kano wajibi ne da ya rataya a kan commissioner of police na jihar Kano wajibi ne da ya rataya a matsayi a kan darata SSS na jihar Kano wajibin su ne su yi wannan kasu kallo wannan yana cikinmu ko baya cikinmu dukkan mutumin da ya kwana ya tashi a Kano ko ɗan sanda ko wanda ba ɗan sanda ba farar hula ko ma'aikaci lebura ko mai kuɗi wajibi ne gwamnatin jihar Kano ta kare lafiyarsa ta kula da zaman lafiyarsa kuma a gwamnatin ta demokuraɗiyya don Allah abin da muke so gwamnati ta je majalisa ta ɗaga wannan mai ba da shawara ta cewa 'yan majalisar jihar Kano
dan Allah a ci gaba da shi ko a jefar da shi. Ba demokrasi ake ba, gwamnati ta nemi bayanai, an rana fa Amerika neman bayanai suke yi. Kafin su kare kaiwa Afghanistan yaki, sai da suka ce ga takardar neman bayanai aka zagaya ta hanyar takarda, ta hanyar kwamfuta, ta hanyar wane ne wanda yake da ra'ayin yaki ce a yaki, wanda yake da ra'ayin ba a yaki ce ba ra'ayin yaki ba. Majority na jama'ar Amerika sun yarda a je a kaiwa Afghanistan hari kafin Amerika ta dafa jiki. Idan bashi za a ɗauka haka ne, in bashi za a bayar haka ne, in wata matsaya za a ɗauka babba wanda ake jin tsoron mutane na iya bore haka ne. To dan Allah, gwamnatin jihar Kano ta nemi bayani daga al'ummar jihar Kano, birni da ƙauye da karkara, kan a ci gaba da shi ko a ajiye shi. Shi mai ba da shawara ta ga wani sakamako za ta samu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na san kashi mai yawa na tsanar gwamnatin jihar Kano da ta samu, billahi allazi, daga tafiya da wannan mutumin ne. Allah wallahi. Kuma kashi mai yawa na ƙuri'a da gwamnati za ta rasa a zaɓe ya danganta ga yadda ta tafi da wannan mutumin ne. Allah. Ko gwamnati ta sani ko kar ta sani, bambancinmu da sauran shi ne za mu faɗa ko me zai faru ya faru. Bambancin sauran kuma suna jin tsoron kar su faɗa. Yadda muka ɗauki addini ba wai yayi ba ne ba, aƙida ce a zuci, mun yadda a mutu a kai. Shiri muke na mu mutu a kai, ba wai shiri ne na za mu janye watan matarana ba, ba wai shiri ne na yayi ba. Ba wanda muke ki kawai don kasancewar garinsa ko yarensa ko jam'iyyar siyasarsa. Don haka ne ma mutanen masallacinmu da masallatanmu duk inda suke ba ma kadan da nasu da jam'iyyar siyasa guda ɗaya. Muka ce ko jam'iyyar ko ga dama ku yi mai ku shiga. Kuma dukkan ba ma ce musu sai ɗan takara kaza za ku zafa. A'a, duk wanda zai muku adalcin rayuwa ya yi muku aiki ya kare zaman lafiyanku, iliminku, mutuncinku, rayuwarku, ku kaɗa masa ƙuri'a. Sai ba ma faɗa da wani mutum wani babu da zai shige mana gaba. Ko da waɗannan mutane guda biyu da na zana, ai ɓarnarsu ce da fasadun kowa ya san tilannu ne. Amma ba fa muna faɗa da personal gangan jikinsu ba ne. A yau Bala ya tuba daga ta'addancin da yake yi da ɓarnar da yake yi. A yau Impossible ya tuba daga boka, bokanci da sihiri da dabo da rufa'in da yake yi. Muna tare da su. Amma babu yanda za a yi kaunaci mutum ko mun dangantakar mu da shi yana wannan shakiyancin kowaye. Haka wannan ita ce aƙidarmu da ya kamata kowa ya fahimta. Kuma ka lissafa ma duk inda za ka lissafa mu ruwanka ne. Ka ce mana ƴan ta'adda, ka ce mana marasa kunya, ka ce mana ƴan izala, ka ce mana ƴan zulzala, ha duk abin da za ka faɗa ka ce mana. Wannan dai ita ce aƙidar, duk abin da za ka faɗa. Abu na ƙarshe, ajiya wani dalili ya kai ni Kaduna na tattara ƴan uwa limamai sun yi meeting, limamai na Juma'a kusan na sama da kashi 70 cikin 100 na limaman masallatan Juma'a sun haɗu akan wani mutum daban. Ba nan gurin musibar Kano waɗannan mutanen guda biyu ba, to a can gurin kuma wani shi ma daga nan Kano ya tashi ne, can wani Professor Dahiru Yahaya shi kuma ya je can yana Kaduna Polytechnic, shi kuma ya zama ɗan barandan ƙungiyar KAN, ƙungiyar Kiristoci na Najeriya. Aikinsa yin amfani da matsayinsa da muƙaminsa da kasancewarsa professor da ɗan lecturer a wannan wuri, dukkan wani head of department musulmi Kirista sun shirya planin ɗin yadda za a sauke shi a daɗa Kirista ya biya gurbinsa. Kuma mai aiwatar musu da wannan sarkin yakinsu shi ne wannan professor ɗan Yahaya. Waɗanda da wai ɗan Kano ne shi. To jiya masallatan Juma'a gaba ɗaya suka taru suka yi meeting a kan yau Kaduna gaba ɗaya za a kunutu a tsine masa albarka.
to dazu abubuwan suke mun yawa a masallaci ban fada muku shi ba shi da yanzu nake kaza'i amma da zai kamata in fada akan minbari cewa dai kun ji abin da mutanen Kaduna suka ce professor Airi ha yana cutar da musulunci saboda ka suna roƙon a tsine masa albarka ko kuma mu ce dan kare cewa kar a ce mun yi ta'ayinin wani mutum mun tsine masa ya ubangiji duk mai kawo addinin musulunci zagon kasa duk mai kokarin cutar da musulmi ko a jami'o'i ko a manyan high institutions din ko a cikin gwamnati ko a wajenta ko dan sanda ko soja ko wani mai sana'a tashi ciki kadai duk wanda yake kokarin ya kawo addinin musulunci cikas ya cutar da musulmai ya haifar musu da ci baya ya ubangiji ka tsine masa albarka ya ubangiji ka rusa zuriyar gidansa ya ubangiji ka wargaza aniyarsa ya ubangiji ka wulakanta shi ya ubangiji mayar da shi iccen darni ya ubangiji lalata shi kaga anan gurin kowaye ya shiga ciki Allah ya hada shi da musiba dukkan wani bala'i da rashin kwanciyar hankali Allah ya hada masa duk mai cutar da musulunci kaga anan zadaka Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Don malami ku ya dauki zafi kuma shi ku dauki zafi? Ai kuma ta ku yi haka ba. Abuwan su masa yawa kuma ya faɗa abuwan da yake dama jini musulunci. To amma farko addu'a za mu yi shi cewa Allah ya shirye shi. Shine fa shirya hannu Allah yi akan makallahu ma ba mu tsine masa ba mun ce mai cutar da musulunci Allah san zaka zo ka ci gyara shi yasa ba mu yi muna nan a sunna ba mu kaucewa tabarkin sunna ba takfirul muayyan shine ahlus sunna suka hana a nuna wani a tsine masa amma a jumla ta cikin taro dukkan wani mai cutar da musulunci Allah tsine masa wanda ya halala Morin jaye ne kuma sai ya koma kanku. Abinda yake akwai kusan ya amana wanda Allah ya daura ma malamai naku ko da suna da taksir ba za su ba da haƙƙin yadda ya kamata su yi ba suna iya ƙoƙarin su dai su maku bayani ko mai iya fahimta abinda Allah ya ba su. Mulahazar da muke yi na tafiyan mu. Kamar ranar tafsir za a gani nan ya cika ko wuraren karatuka a gani alhamdulillah ko yanwa sahawat na musulunci abinda yake rage mu abu guda uku wanda nake so shi malam ko a gaba Allah zai iya bada amanan da ya bayar ke shi kan shi da ubangijinsa Allah zai iya bincike shi ya yi shi dan Allah ko ba dan Allah ba amma alƙiya bayani ya yi a mimbar limi ne kuma da za a iya cewa rayuwar su yana cikin haɗari. To, mu abin da ya sa nake son maku nasiha yayin da na tafi sojiya shekaru 22 da suka wuce. Baki ɗaya malamin jami'ar islamiyya 80% ‘yan misra ba dan sojiya. Dan sojiyan ka ga mai shara ko mai koyarwa ibi ci da iya. Amma tambayi man Jafar kafin mu fita jami'ar nan. Ba Masar ba za a kirga su goma ba. An sa su sun yi karatu, an sa su sun zama mutane a shekaru 10 sun zama mutane. Saboda yanzu ka tafi jami'a yanzu, wanda suke rike jami'a sama da kasa baki ɗaya na malamai in ka sani. Malam Usaimi ne ke fara laifin kansa. A cikin kasashen sa yake cewa shekaru 20 da suka wuce. Baka isa baka ce sallar tarawihi 11 ne a wasu kanka na mamlaka ya ce ka ce 11 ne za ta kai kafiri ne maki Allah ne saboda jahilci kuma malamin da yake koya mana fike mu karana an taba tura su jami'a sun tura su zuwa wani kawai muna nan duk muna aiki aka ja ka tara su ana masa bayani shi malamin ya tashi yake masa bayani yadda ake wankan janaba shi wani ya tashi da cijo ya ce kai ka daina mana rashin kunya muna tare da iyalinmu ka zo kana mana zancen wankan janaba
ku kuna da ruwa da kuke lalace shi don na san da yayin namiji da ya kashe zuba ruwa a ciki na baki daya ce rishin kunya kamar mangara Allah ya ce manzo Allah ya ce ka daina shiga nishanin mu da iyalan mu kuna da ruwa da kuke barna a cikin gari mu yi wannan abu miji da ya kashe mu zuba ruwa a cikin baki daya malamin ku kai wanda bai wuce shekara 15 ba to amma yanzu ku duba cikin mamlaka in ana neman yan takifi na addini da sunna da gugurmaya na rayuwa wanda sun sa America gaba ina ne to abin da yake wahabe mu anan fiye da shekaru 20 da aka an samu sawa ta islamiyya amma illa biyu yake wahabe ko illa biyu shi ga mutum na san addini ina sai karatun amma bashi da abin da zai ci fakiri ne miskina za mata raba to baya neman aiki ne ina zaune shi kuma ga karatun shi da littafi bashi da littafi aslan ma wasu suna sadar da tafiyar su ne don su ci kuma baya son aiki mai zafi duk aikin da zai wuni yana yi da karfi ba zai yi ba gashi nan ya yi kamar abin nan bakin gawai ga tahajjudi ga komai amma fara zai karshe ci mafi yawa talibai masu da muka mulahaza lalaci baya son aiki ci kuma ba zai iya riki kansa ba ba zai taimaka musulunci ba kuma mutum ɗaya ya zama kamar Abdulrahman bin Auf ina iya kare mutuncinsa iya na kare ajininsa ina iya kare sauran ƴan uwansa da dukiya da imani da karatu to amma mun ka lura zaman mu billahi lazim zaka yi kuka mutane ba su san aiki kuma ba su da karfin dawama akan ilimi lokacin da na fara karatu na Abdul Rahman Jafar Gandi na ga matasa suna son karatu domin wannan taron da aka yi in ba gumbazi ba ba wanda zai tara wannan jama'a maka haram shi sa malamin mu sun zo sun gani na shankalinsu ya tashi su ga waɗannan yaushe ne suke son addini har kuma ba a ci gaba wallahi ba gumbazi ba wanda zai hada wannan a taron haram babu shi da usaimi shi wani malami ya zo malamin jami'a na kira dan abin da Muktar Sinjiji shi kawai zai tara maka wannan al'umman da ake to an ganku haka da son abu amma ku rike abin da za ku iya rike mutuncin ku shine neman ilimi wallahi ilimi mai amfana shine kawai zai fito da mu a cikin wannan bala'i da muke ciki ilimi kuma ilimi mai amfana shi sama laifi mangana ilimi mai amfana ilmu nafi shine abin da yake hakuri amma ba a samu ilimi mai amfana ba ba ce kowai ya zama kuma yadda Mai Jafar ke muku bayan ko ya zama haka ko ya zama asara cike talibi na mai nama asara shi zai taro tambayoyi kai ka ya kure ka mai kure ka bai saki shi ba Allah na gabansa ba to ba wannan ilimi muke so ba ilimin da zaka shirye da al'umma ilimin da zaka kare mutuncinka da jama'anka wallahi kuna da lalaci wajen ilimi kun fi sauraron ilimin da karantawa to in zai ilimin to wallahi canji mu zai fi soja baki ɗaya Afirka ta yamma shi mun zama mutane mushkilan mu akwai ƴan boko mu da ƴan siyasa mu wanda sun dauki wannan ajinin wasa ne tunda ba su taba karanta tarihi dikikke na rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan ajini ne ku san cewa tunda Allah ya fito da alfajirin duniyar nan ba wani mani da ya kai manzo Allah ba kuma ba za ka taba samu amma ku san cewa ghazwatul uhud da manzo Allah ya haddace al'ummar kafirai duk irin matsayin da Allah ya bashi a cikin mafarki shi da manzon Allah ya sai ya roki Allah da kuka da awaye da sunaye Allah kyawo yake roki Allah shi da Shinna Bakar ya zai kama an sai ya ce ya manzon Allah Allah ya saurare mu ya karbi manzon Allah ina kuka duk da haka ya zai didi ta sahu akai wannan fagen yaki wannan annabi ne ghazwatul uhud aka zo aka kishi masa sahabbai guda 70 ina ciki kuma aka fita masa akorinsa aka fasa masa kai jini na zubar ya ce kaifa yafla qawm shaju nabiyya manzalani sallallahu alaihi wasallam ya je Khaybar aka bashi abinci fazil dan bai wani ya arniya ya doki abinci ya ba manzalai ci yayin da manzalai ki kwanciya rashin lafiya na mutuwa ya ce nana Aisha ya ce Aisha kinga abin da naji Khaybar ina ji shi har yau abin da ya tafi da manzo Allah lahi rake wallahi abin da ya tafi da manzo Allah lahi rake kin Allah da manzon Allah
abin da ya kudu da har suka yi ma manzo Allah kina kan wannan addini manzo Allah ya bar duniya akan fadin da ya kudu suka bashi banda abin da zai ci a gidan sai kai shi kai wata uku banda abin da zai zo a masa soro kai jabi ya ce gaza ta handa kai yayi kwana uku wallahi ba ta ci abinci wannan annabi abin da ya sa cikin wannan gugurma yake ne bar duniya wannan addini muke wasa da shi kaka mutum kanta wannan rayuwa manzo Allah har nan da ya buɗe ya bar duniya a sa shi a cikin kaburi da irin wadannan da manzo Allah ya gani da yunwa da tashi hankali da gazwatul azab da aka kai wani lokaci manzo Allah yana kiyamul layli ya ce wa zai ji idban arnan na falahu janna wallahi ba wani sahabi da ya tashi saboda yunwa da tashi hankalin da ake ciki shi da ya zai ci ka ko zai fata shi ka je ka gani me yake cika ciki wannan ajini manzo Allah ya tsaya ina zuwa gida kafin ciro wannan kayan shin nan gida zai ce ba karasa ba ganin wa batar da iyalansu ba suka je kuma bani kureza suka yi kwana 20 da wani abu da wannan ajini kuma aka zo aka masa wannan kwazo ya bar duniya ya mutu haka aka zo aka kashe shinna aka kashe shinna Umar haka shinna ba kai shawahala shi kuma zai iya yin yakin a mutanen ahlul lidda kuma aka zo shinna Usman aka kashe shi aka zo aka kashe shinna Ali akan wannan ajini ne akan wannan ajini Imam Malik aka hana shi fita sallan jam'i har ya zo ya mutu akan wannan ajini ne aka sa Imam Ahmad shi kwana takwas ba ya ci gashi an samu sanfa akan wannan ajini ne Ibn Fojo ko Hajji bai tafi ba nan ina ta fama da bukani to nuna mana wannan ajini mu mai shi yayin zan fita wurin Allah ajini kuma ba za ta fahimta kansa ba wallahi shi ilimi dan Allah wanda kuke muna ta yi mu ba ma tuhumar akidan ku amma wallahi ba sai yi da gaske ba wallahi zan sha gaba Allah wallahi zan dade a neman ilimi a kyautu taniya kuma a roki Allah a hana ido bacci a rinka azumi kuma a roki Allah dacewa don jarabawa Allah tafiya yake in ka lura Afghanistan shekaran su hudu da yawa kiyamun laili da tahajjudi amma duk duniya yanzu sun sare hannunsu baki daya ana ta kashe su kuma gashi ba a shigo masa abinci ba a sai masa kayan yaki ga wannan sanyi bala'i suna ciki kuma kowane mutum ya zaro bakinsa an kyale su suna nan suna mutuwa rantaran mu da muke zancen shari'a a nan shi wani suman ba wajin da ake yi ba wani neman ta zancen shari'a in kana ya ce kai fitina kake so inda malami yake faɗa wallahi rabbul kaba a samu shugaban da za a masa nasiha maka yi shari'a wallahi an maka gata wallahi an maka gata wanda ya yi shari'a Allah wala yafuta duniya bil akhirah amarka kenan da amma da shi awwal ma yajibu an al mukallafi bisa yanzu tashi hankali suke ciki Allah kawai ne sai dai in ba rawa ba shi shan kwaya to amma mu muna da kibla mu amma yanzu al'umman duniya suna so mai ajinin irin na America kuma abinda ba zai taba yi baki shi yasa abinda na ji dadi da America ta yi ka takarda ta ba sojiya cewa makarantar islamiyya jami'an islamiyya su suke rushe addini yanzu ne ake gina kulliyati shari'a ya kai nan da sabon titi ce yanzu za a gina yanzu kuma za a yi shi yanzu kuma za a yi addini da suna jin tsoro ne al'umma irin ku sun takura masu ko fadi ya sabai zagi Usama ya ne ba ta muna tarkace a nan wai na kana fada na ce kai ka yi shiru sauraka ajinin ko yana da yanci wani soja yau yayi magana ko da ya ritaya wani soja Allah ya samu samu sojoji musulunci haka wallahi mutun nan naji Allah ya yafi masa kurakurin sa da sabe BBC ke fada cewa yanzu akwai wanda aka ga jami'an sojoji da suke a nan baraki baraki aka ji aka rubuta taka da rasmi cewa musulmi za su kai masa hari dan Allah kamar yanzu baraki a nan mu tashi akai masa hari mu samu mai akwai yan uwan musulmi akwai masu kiyam lili akwai masu taimaka musulunci kawai albashi mina wa harai su mu je mu kashe su dan hauka to amma ba wanda zai kare ku da wanda kici kici aka hada hinjiya da Pakistan ya ki zai haka za ta fada wanda ko ya zai gefe mutun da ya kashe shi a ce to su ji a farsh kai sha za hada yaki saboda ka hukuma ci su Allah su kare wadannan tuntuntun da yake tashi to laifi akan mu yake kare muna jin wazi aiki da shi ya gagara muna jin wazi neman ilimi ya gagara muna jin wazi neman halayya ya gagara
muna jin waji muna kyama mu taimaka ɗan uwa wannan abun kuma manzo Allah abin da ya rafufu rahim shi haka yake da'ima jin ka yake saukan na fata wannan karatun Allah ya sa albarka ciki ina mamaki ma da ya zo yayi wannan karatu baya jin daɗi manzo abin da ya sa ya yunkuro ya zo dalili na hana shi zuwa ya je mai dukure ta fama rashin lafiya bai fada muku bane wallahi ban san abin da zai sa ya zo yayi wannan karatu ba to amma shi ya fita ku kuma kuna ciki ya bada haƙƙinsa to sauraka in wa dan girma na mu canja wannan karatun da zamu shi sa kun je mun dauki fatra ba mu karatu ba muna sa canja tafiya Allah akbar na tashi ban ran nan bata zan bai wallahi zan iya na tin nafsan wallahi in kaduna suka bugo mu waya suna cewa dan girma Allah mu yi kokar mu hada kai man Jafar ije yi tafsira can za a sa shi kowane irin ko America ne a sa television shi an saka yi karatu can ashirin suke su yi bandi yan Maiduguri suka zo bandi kuma yan a Bauchi kuma to muna nan amma mu nan abun ya zama tashi hankali sau haka karatun wani suna wahala wallahi yanzu akwai almajirin mu suna nan akwai wanda na gyara mishi ya zo nan mai wanzani ne ina neman karatu zai yi na ce ba za a canza ka ba ya ce na yarda daga zari yanzu zan san yi karatu sau haka mutane suna fito da goje su zo yi karatun amma mu nan mu yi karatu mu tashi Allah akbar amma ba ma sai mu aiki abin da muke faɗa duk yan sanda ne a saka ku shiga yan sanda ku shiga sojojin ku shiga ko ina ku shiga cikin siyasa ba ku da adawa da dan adam kowaye shi wallahi shi wanda yake Allah shine sunnan ba ma ki kowane irin mutum wallahi wanda suke tare da mashigabannin la'alla a kowa mai fi nasu mu muna ci Allah ya shirye su wai su kuma suna bin su kwaci kudin su mu kuma iya ne suka kai da lalacewa muna cewa Allah ya shirye su da mu haka suna ya koya mu saraka ni ina ganin karatun nan wallahi ban na ja nizami ma in ja fa bare zan daina karatun wallahi da zan daina karatun don mutuncin da muka gani yan Maiduguri suka yi anan iya mutunci malami ke wallahi mun gani wannan mutunci ba wai alfahari ba da ya rishi lafiya a can in wasu ka ba labarin da aka control sa ina ga munan akwai lokacin da aka kai ni asibiti da na warke kwana tara zan fita aka ba ni takarda na gani 50,000 shi ne na sake zama sabon zama kuma almajirin mu ne shi ka ce na shiga hotel Abuja to irin waɗannan abubuwan da babu misalin da mu fike kanmu irin waɗannan shin wahala duniya ne ban ce ku kallafa mana wani mu yana kuwa mu ba da kiman ilimi mu mutunta a junanmu kuma malami ba ce ci saraka ba ba ce mu zama kawo saraka ba kuma mu yi aiki to aikin mu yi taimakon juna dan kasuwa ina taimaka malamin da gyaran kudinsa mai zama banza ina da katu shiga soja idan an ce a yaki an nan da yaki an nan dan sandan da ake magana shiga ciki da ilimi da hankali ranar da matan zasu yi zanga-zanga ina gida shi na gan wani almajirin mu na gan shi almajirin nan daga gaske shi yazo na ga ya canja fuska tun da maran baya nan na ce yaya ya ce na ji cewa mata zasu yi zanga-zanga na Usman Burhan kuma ina son ba da shi harku dakatar da shi na ce wannan abu ya fi karfi Usman Burhan muni kullu sai hata ne to mai Jafar baya duniya suka hadu a can amma iyali na suna ciki iyali mai Jafar suna ciki su ne awwal mai yaji su ne gaba amma ba muka shirya ba amma sai ga maka abu dai kaje ka ga komai zuwa za a gode masa a nuna masa abin da yake daidai ne amma ya taimaka mata a shirye da su daga dan haka za ka amma a cikin malama ko wanda ya ce mata sun fita a harbe su ai wannan to bai mamaki ba shi da aka sai aka kanta daga dan gwamnati ga lalle an yau gare shi to kun shiga yan sanda ko kun shiga cikin aikin security ku za ku taimake mu da irin wannan taimako don mafi kalmomin da ake kai masu ba haka muke da su ba Allah ubangiji ya fi mana Allah ya kara kiyaye mu Allah ya jika iyaye mu taliban kuma Allah ya kara kiyaye su da Allah kara manta da waɗannan taliban nan suna cikin bala'i sanyi Allah ya shirye mu da su baki daya Allah ya sa mu dace bayan wannan taliki na Malam Abdulwahab wanda yake da matukar muhimmanci tunda shi ya tabo mu ne kan matsalolin mu wato a gaskiya ni ba wai zan ce na gaji bane ba amma kusan sai in ji idan zan faɗi waɗansu matsaloli da suka shafe mu kamar ma ba zan iya faɗa ba don sai ga kamar faɗin bai da tasiri kawai kusan abin da na ɗauka a cikin aƙida ta abin da nake ganin
shine daidai kuma zan iya fada kuma na karance shi in fade shi kawai in fada kar ma in tsaya in kalli mutane sun yi aiki da shi ko ba su yi ba domin in za ka yi ta kallon wannan ranka zai ta ɓaci inda a nan garin ne a tsakani da Allah sabanin waɗansu garuruka mutanen Maiduguri na a gabanku suka zo nan mutum 120 da wani suka kwana a masallacin Dorayi gaba ɗayansu cikinsu har akwai 'yan majalisar dokoki na jiha cikinsu akwai likitoci daga teaching hospital cikinsu akwai 'yan kasuwa cikinsu akwai kaza amma duk suka manta da wannan wallahi da na ji gida kasa bacci ne kawai a ce waɗannan mutanen sun zo saboda ni mutum 120 da wani kuma duk ababen da suka fahimta gwargwadon hali ka faɗa musu za su aiwatar a aiki bari mu faɗa muku abu dai tak shekara uku da suka wuce baya ne wata faɗakarwa da ke nuna mahimmancin a samu waɗansu 'yan kasuwa ko da ƙananan 'yan kasuwa da za su yi wani asusu na ayyuka na musulunci don aiki iri kaza da iri kaza da iri kaza da iri kaza da iri kaza dukansu ƙananan 'yan kasuwa ne ba su kai can sama mala'un ba da suka yi wannan asusu a cikin ƙananan hukumomi 22 ne ko da uku na jihar Borno bana ba inda ba su tura malami zai yi tafsiri ba da wannan asusun nasu duk malamin da zai tafi su suka ɗauki nauyin gidansa har zuwansa da dawowarsa da kayan sallan iyalinsa a nan Kano ya za mu yi wannan yana da wahala wallahi yana da wahala kwarai da gaske kaɗan daga cikinmu da za su yi wannan wato abinda yake bani mamaki a Kano kai ba ka roƙi mutum nashi ba in kuma ya ganka da wani abinda bai san ta inda ka samu ba kuma yana jin haushinka kuma ya maka tambayoyi ya kai ka samu shi fa in ya samu ba ka da ikon ka tambaye shi yaya ya samu to sai Kano wannan yana da ban mamaki kwarai da gaske ya daɗe yana ɗaure mun kai ni dai ba na tsammanin wani abu ko na rashin lafiya ko wani matsala wai ya kama ni a Maiduguri wa ce wai na je wani wuri na biya bil ɗin asibiti sai da kan ba na jin haushi don na biya ɗin amma a can ina mamakin ƙoƙarinsu ɗin na biya ɗin a cikin tafsirin bana lokacin da rufe tafsiri sai da na ambaci waɗansu daga cikin yan uwa likitoci ne musu godiya cikin sara ko Profesa Buwala wanda ke Kirista ne amma abin mamaki kullun da dare sai ya tsaya ya kalli tafsiri kafin ya kwanta bacci a talabijin mun lokacin na je asibiti da safe zai ce da jiya ka ce kaza ka ce kaza ka ce kaza kuma yayi aiki ma a kasashen waje babban mutum ne a aiki irin nasu amma abin da yake cewa ba wai sai na zo asibiti ba in ina da bukatar duk inda yake buga masa wayan ba ni lafiya almuhim za ga ko ni nau'i na kimanta ko appreciating dangane da abin da kake wanda wannan yana kwarawa shi mai yidin kwarin gwiwa yanzu yana da gata cikin al'ummarsa yanzu kuma abin da yake mai amfani ne kuma wani abu biyu da na sha da muka sha tattauna da Malam Abdulwahab a garuruka da dama za a ga ɗalibai suna cewa suna son su zo su zauna ko aurina ko malam Abdulwahab su yi karatu to malam Abdulwahab yana da kokari kwarai da gaske sama da ni yana saukar mutane a gidansa amma ni bana saukar mutane a gidana san ka'ida ce wannan kowa da irin yadda ya ɗauki ka'ida a cikin rayuwarsa cewa ne ranar da zan sauki mutane a gidana shine ranar da nake da inda zan sauke su da wurin kwanansu da ban ɗakinsu ta yadda ba su takura mun ba su takura iyalina ba kara zo ana a rufe can wani zai fita can a toshe nan wani zai fita can ni ba zan iya wannan ba amma Malam Abdulwahab Allah saka masa alkhairi yana da wannan gobe kowa da irin dashi duk ranar da Allah ya sa na samu yalwar wuri mutum zai wannan wannan maganar ta sa waɗansu ƴan uwa a wani gari mutane suna da ban mamaki kwarai da gaske suka je suka nuna muka shiga wani gida suka gani suka ce wannan yayi maka da ce eh
yayi zaman mutum da da mata hudu nace kware da gaske zai isa a wadace sai kuma fito fito wani makwabtansa suka nuna mu wani gida mai daki hudu ko biyar kowanne daki daban dakin sa suka ce yanzu wannan in za a yi zama da dalibai zai ci mutum nawa da na lissafa alal akalli zai ci mutum 20 tunda mun yi manyan dakuna ne bayan kanana a wadace zai ci mutum 20 suka ce to wallahi wannan tsarin da muka taba ji ka fada ranar auri kaza in zaka zo ka zo na anan gurin daliban su zo daga ko ina ka karantar ka yayi mu za mu ciyar da su a wani gari ne wallahi ko to amma anan ba haka bane ba san anan ba haka bane ba anan bance duka ba kowa da kowa kai ke ba amma idan wani yazo masallaci yasa banka yazo masallaci yasa kallon turki gane yake kai malamin yayi wa karamci zai nuna maka fa gashi nan na sa banka ko na sa kallon turki ka gane idan ka ce masa Allah saka alkhairi idan wani yayi wani aiki a makaranta so gane yake kai malamin kada yayi wa ihsani muna da waɗanda suke daidai ku masu himma da kwazo muna fatan ubangiji ta Allah ya karfafa gwiwar su su gaba da yi amma ba su da yawa ne kadan ne wallahi wannan shi ke kawo mana cikas a ayyukan da'awa nan to amma kowane lokaci mutum na iya yin iyakace inda zai tsaya ba mu fatan aje inda zamu dakata mu ce mun gaji amma dai mun san cewa Allah ya ce ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun mun san Allah ya ce duk inda kake ka bauta ta masa wannan muna rike da fasaran wannan aya والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سنر واجب. سنر واجب. قس كيا جمالا كل هذا بدأ. بانا جين دادي سكاني دا الله. تفيا تكو متنا تازو كسداب. لا تفيا بنسن كوي سبني با ما دي ناس إن أجن كيشين تفيا روا. كوما ما كرنت أيكين. تاما تندك غوبي أصابر. har yi zuwa laraba ko in ce alhamis biyu zan yi ta a gobe asabar ladi litinin talata ba kwanaki hudu ba jere dukkansu za mu yi amfani da su ne wajen karanta littafin riyadus salihin a ungogorosu insha Allah tun daga gobe asabar har talata laraba ni da malam abdulwahab muna da lacca da za mu gabatar a masallacin juma'a na ibn Abbas da ke rijiyar lemo tsakanin magariba zuwa isha'i daga talata din kila kafin talata na san ranar tafiyata zan san kuma ƙarin riyadu salihin din ko rashin ƙarin sa dan ina san kawai duk kwanakin da suka rige min riyadu salihin kade zami hikimar anan gurin shine gidan talabijin na Kaduna na DITB mai zaman kansa suna sa littafin riyadu salihin din tun daga inda muka tsaya har zuwa inda muka tsaya yanzu sun kore mu ba mu da sabon kasa tunda an da ba ai karatu tun da duk mako ana sawa ne Allah ya kalle idan muka yi karatu na guda bakwai ko guda takwas wannan zai ba da dama a samu daman sawa na wata biyu masu zuwa nan gaba kenan balantana in an kai kwanaki goma kila a samu kwata guda cikakkiya shine dalilin da yasa ba zan koma kowane karatu ba sai shi wannan riyadu salihina sai tafsirin juma'a ko da guda ɗaya ne za mu samu biyu in ya kai biyu fa biha wa ni'mat amma duk ranar da ba juma'a ba kai tsaye kawai da yaro salihu na zamu yi a ungogoro tun daga gobe idan Allah ya kai